Tsaya kwali guda sai ka zauna ka babbare wannan ganyen sanama kai asliyan ce ka hada qusul hindi sanama kai habbatu sauda sannan kuma sai ka samu zanjabil jama'a garin citta ko man citta musamman ka samu danyen citta namiji yana tafasa shi wanda yake da laluran basir ya haifar masa da raunin al'aura ko karancin ruwan mani in yana shan ruwan citta danya awa ɗaya kafin ya kwanta yana da tasiri wajen gyara masa mara da kuma kyautata masa karfin al'aura da magance basir ibn al-qayyim al-juzi yayi dogon bayani akan abin da ya shafi zanjabil ya kawo fawaid nasa yace yana daga cikin ice mai albarka da aka samu yana magani da yawa akan bangaren maza wato shi wannan zanjabil yana amfani wa namiji kashi 80% sama da yadda yake yi wa mace to idan ka samu garin ake so ka samu sai ka hada yarhamukallah sai ka samu kurnuf sai ka hada mun samu abu guda nawa kanamfari citta sai me qusul hindi sai me sana sai me habatu sauda sai me zuma wannan abun in ka hada shi wannan malami da ake ce masa al-musa wannan shine mukawwanat din da yake hadawa abinda ake sayar da shi a jidda riyal 85 ban san nawa ne a Niger malam riyal 85 a naira 8,500 8,500 jaka 17 to a jidda ne fa riyal 85 idan ka dawo cikin maka kuma a nan gefen kasa da wani waje inda suka rushe wajen hausawa shi kuma riyal 100 ne ko ka saya ko ka bari duk riyal 10 naira 1,000 ne kun ga ya zama 10,000 kenan to wannan bai san wajen da zai je saya a nan ba fa sai a kaddara masa riyal nawa 100 to akwai mutumin da na san ya ce min yana da jinya da lalura a jikinsa wanda ya ce min shi ya hada ciwo a jikinsa wanda a rana bai san abin da yake kashe ba dan Saudiya ne ya ce min kowane rana a kasan a kowane wata yana zuwa asibiti ya karɓi maganin hawan jini maganin ulcer maganin typhoid a kudin Saudiya yana kashe kusan riyal 750 a wata fa wani mutumin kasan Yemen ne amma tun da ya fara amfani da wannan ma'ajin din yace da izinin Allah yanzu maganan da ake ya fi shekara bai samu jinya irin wannan a jikinsa ba to wannan ya kamata a ce ku kiyaye shi yana da tasiri ga bangare amma macen tana da ciki ba a bata wannan shine dokar sa qusul hindil bahri macen tana da ciki ba ta shan ma'ajin nasa to sai mu gangara na karshe wanda ya kamata mu tsaya dan na ga lokaci ya kusa kuma na tayi to sai mu dawo kuma abin da ya shafi kuma cutar basir wanda ake magancewa da waɗannan itatuwa guda uku na farko yanda ake magance cutar basir da hulba akwai ma'ajum da yake hadawa yana hadawa yace ana sa garin hulba ana sa garin habbatu sauda ana sa garin khaltit ana kuma sa garin qusul hindi amma ba qusul hindi al-bahri ba sannan kuma ana saka masa garin tafannuwa yace wannan in mutum yana sha hatta mutumin da ke fama da cuta na amra da shalal shine cuta rabin jiki to tana da tasiri yace ana kasa maganin kashi biyu masu hawan jini suna amfani da shi da ruwan dumi masu cutar basir na rauni suna amfani da shi ne su kuma a cikin madara wato abin da yasa kullum ake karfafa namiji da yawan shan madara shine shi madara da mutum zai dawoma masayansa kadai ma baya shan komai in zai kwanta da awa ɗaya kafin ka kwanta ka sa madara a cikin ruwa ruwan ya zama ruwan zafi awa ɗaya kafin mutum ya kwanta in mutum zai samu sati ko sati biyu yana yi baya bukatan wani maganin da zai ce wai ya sha don ya samu kuzari ko wani abu saboda ita
daga cikin tasirin ta Ibn al-Qayyim yace inda ma'aurata dan su gane falalan madara shine hatta manzon Allah da aka kai amarya gidansa ma abin da ya fara bata ba nama ya bata ba, saboda haka madara yana da kyau sosai, amma ba irin madaran da wani karo na sha a garin nan ba, bai bata ciki ba irin sa ba. Sannan kuma mutanen garin nan, ko in ce mutanen yankin Niger, kun ga da Niger da Sudan da Misra da Saudiya, idan za mu bi manhaji na sunna bai kamata mu kukan yawan bin masu magani ba. Idan ni da su na cin yau da gobe da nufin rigakafi ko maganin cutar da take damun mu, malamai suka ce so da dama wani lokacin baka hukunci akan jinya har sai ka duba al'umman a wani waje suke rayuwa, ba za ka yi hukunci a mutumin da yake zaune a nan Yamai ka ce za ka yi hukuncin cutar basa din da take damunsa da kuma asalin mutumin da yake zaune a wajen da babu zafi wajen kuma suna da ni'ima ba. Saboda mutanen da suke zaune a irin nan garin wani lokacin daga yanayin abincin da ake ci yana iya taimakawa wajen gayyato cutar ko kuma ƙara ma ciwon ƙarfi. Sannan kuma wani lokaci rashin tsayawa akan abinci guda ɗaya shi ma malamai suka ce yana iya jawo ɗan adam wannan lalura, kamar misalin mota ce kana da ita sai zama baka da wani cikakken man da ake sa mata, yau ka sa mata wannan man a inji ba talaka ne mai kiba. A Ingila sun yi bincike sun gano duk mata masu kiba sun fi tausayi mazansu, ba su da hawan jini kuma ba su mutuwa da wuri. Ni kuma na gamsu rashin mutunci da fitsara da rashin kunya da ba ni takaddana sai siriri ya fara mara jiki. No, ku duba ku gani mafi yawa ana samu ko ba haka bane? Ah, ku auna ku gani siririya mara jiki tana gankar bu da ni wani zai aure ni, ba suna yau kansu kirari ba, ina da coca cola shop, ina da kira kaza, kuma mafi yawa suna da aljanu irinsu saboda tabarruj bayyana tsiraici. Amma ban ce kowace fara siririya ne marar mutunci ba, ku yi hakuri mata. To saboda haka takaice duk mutumin da yake son ya rage tumbi da kitse, wannan malamin yace sai ya bi hanya guda uku. Hanya na